da ta kare kaf. Gado dan maza, A zage ba zai zagu ba, gado dan maza. a doke ba zai dogu ba. Dan Musa mai Allah ya adare ku ikon Allah ne. In kun ce kun Daushen kwankwasiya. Hawan daushe a Kano ya samo asali ne tun shekaru da dama da suka gabata, inda masarautar Kano ke kawata shi a kowane lokaci. A inda sarakunan suke kasancewa cikin kwarjini a dawakai, dosu a kafa, daga fannoni daban-daban da makaɗa da mawaƙa da dai sauransu. Wani ƙarin armashi a hawan daushen babbar sallar da ta gabata shine yadda masu aƙidar kwankwasiya daga ko'ina a jihar Kano suka yi dafifi a fadar mai martaba sarki domin murnar sallah da gaisuwa ga mai martaba Muhammadu Sunusi na biyu, sannan kuma da ƙara jaddada amanar kwankwasiya a wannan rana. An ga jama'a mabiya ɗariƙar kwankwasiya na bullowa daga ko'ina zuwa ƙofar kudu bisa amana tare da jaddada aƙidar kwankwasiya amana ƙarƙashin jagora injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso mai girma sanatan Kano ta tsakiya. Dubbannin jama'a mabiya aƙidar kwankwasiya tuni sun tarbiyyantu da halayyar zumunci da sanin ya kamata da riƙar amana ga junansu da sauran ma jama'a baki ɗaya, wanda hakan yasa tafarkin kwankwasiya sai ƙara faɗaɗa yake yi a jihar Kano ba har ma a ƙasa baki ɗaya. A duk lokaci ma'abuta tafarkin kwankwasiya ba sa ƙasa a gwiwa wajen halarta tare da ƙara jaddada amanar injiniya Dr. Rabi Kwankwaso ga kowane al'umma, ga kowace jama'a a kuma kowane lokaci. Masu yabo da godiya ga salon kwankwasiya da ke ƙara kwararowa fada mai martaba sarki, wato sai abin ya ƙara armashi, domin kuwa daga ko'ina wato an zo a kallon hawan sallah na hawan daushe, sannan kuma na biyu a kallon hawan daushen kwankwasiya, inda babu abin da ake gani face dubannin jama'a 'yan kwankwasiya sanye da jajayen huluna suna ta ɓarkowa daga kusura daban-daban. Daga dubannin 'yan kwankwasiya akwai jagorori da suka ga dacewar ba za a yi ba su ba. Wannan taro Allah ya sa mu shi lafiya, mu kuma lafiya inda muka zo nan Allah ya mai da mu gidajenmu lafiya. Allah ya taimaki mai girma sanata da dukkan mabiya ɗariƙar kwankwasiya da suke faɗin Najeriya. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. Shi ma tsohon shugaban jam'iyya wato dattijo Adamu Aliyu Sumela ya yi godiya ga subhanahu wata'ala da godiya ga tafarkin kwankwasiya bisa jagorancin injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Ya ma taɓo kaɗan daga irin alhairan gwamnatin kwankwasiya a fannin ilimi, tun daga na firamare, sakandare har zuwa na gaba da makarantu, wato har ma da na jami'o'i da kana suka kai ga mallaka. Ya tunaso da zamanin kwankwasiya, to wanda dubannin azuzuwan karatu suka karu da kayayyakin aiki da littattafai da ba da abinci ga ɗaliban firamare da ba da uniform kyauta ga sabbin ɗalibai. Tsofaffin kwamishinoni sun sanya albarka ta jawabai da godiyarsu ga al'ummar jihar Kano baki. Taro mai daraja, taron 'yan kwankwasiya, 'yan halaliyar kwankwasiya. Tsohon kwamishinan albarkatun ruwa Dr. Yunus Adamu Dangwani ya yi wa dubannin 'yan kwankwasiya jawabi, inda ya taɓo namijin ƙoƙarin gwamnatin injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso a wancan zamani na samar da ingantaccen ruwan sha ga dukkanin jama'a, tare da tabbatar da lafiya da tsabtar wannan ruwa da ake turowa jama'a. A wannan zamani an samar da sabbin na'urorin tace ruwa da bututun ruwa manya-manya bisa la'akari da ƙarin buƙatar jama'a daga ko'ina a jihar Kano, da aka shimfiɗa su aka rinka kuma shigar da su loko-loko da ma sauran wasu sassa na ƙananan hukumomi. Ya ƙara inganta wasu matatun ruwa da suka haɗa da na Calawa da na Tigga da na Ɓaggwai da na Kusalla da ke Ƙaraye da Joɗa da na Magaga da wanda yake a Gwarzo da na Albasu, kai hamma da na Wudil. Muna nan muna jira, aƙida muke yi kuma ta injiniya da
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ban ji ba ita amanar ba. Alhamdulillah wannan ya tabbatar mun da cewa duk wanda yake gurin nan dan amana ne. Shi ma tsohon kwamishinan ilimi Malam Tajuddin Gambo ya tuna da bannin kwankwasawa musamman kirkiro da makarantun sakandare kamar su Governors College ta Kofar Nasara da makarantar kwana ta 'yan mata ta Jambaki da makarantun koyon sana'o'i da wato na SAS da na addini SAS a kowace karamar hukuma ta jihar Kano wanda jamla kowace aka yi biyu inda yawan sai kai 88. Ya ma taɓo makarantar firamare ta kwanan ɗalibai da ke can Minjibir da makarantar sakandare 'yan mata ta wato Kofar Nasarawa mai sunan mai shari'a Kaloma Muktar da First Lady da ke can a Magwan ɗin da gininta ya shekara da shekaru a tsaye rana da ruwa na duka ba tare da kulawar dukkan magabatan da suka gabata ba. Kwankwaso ya ga dacewar ya gyara ta a ci moriyarta a ilmantar da 'ya'ya. Yayi musu tsinuwa tana bin su zuwa gaba. Allah ya kiyashe mu mulkin mu gudawo. Jama'ar mu mutan Kano mun gane gaskiya. Rabi Musa Kwankwaso dama zaka dawo. Hali jarin mutum da ke bin sa zuwa gaba. Kwankwaso yau mun fahimci shari ba ka yi shi ba. Sannan kishin jihar Kano ai ba a kai ka ba. Yau mu da na sani muke da ba mu barka ba. Kawo mana Kwankwaso dauki zaka kawo. Jama'ar mu mutan Kano mun gane gaskiya. Rabi Musa Kwankwaso dama zaka dawo. Ina suke maza sun ganka sun kwanta. Tafi ka wuce ka sha gaban su kai rata. Kana tsaye su ko suna ta tatata. Fagen siyasa kai ne wage ba sai shata. Duwun dare abin tsoro ko da wuta. Dama jami'ar nan sai dai a makwabata. Ciwon ido haƙuri ake a dadanta. Kyale su baba za su zo ga gona ta. Allurar cikin ruwa mai rabo ka ɗaukanta. Ga Kwankwaso nan ko za ku gane manufata. Allah cikin rahamarsa da ikonsa ya ba mu shugaba wanda ya fidda mu kunya a wannan jiha tamu shine injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shugabanmu mumini ne. Shugabanmu adali ne. Shugabanmu ba mai riya bane akan al'amura. Shugabanmu wanda ya yarda da Allah ne ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugabanmu shugaba ne da ya yarda da adalci ya yarda da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugabanmu shugaba ne da yake kishin mabiyansa. Shugabanmu shugaba ne da ya fidda jihar Kano da ake cewa akan fidda kitse daga wuta. Shugabanmu shugaba ne da ya dasa mana alheri kuma har yanzu muke kan alheri. Shine injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sanata na tsakiya. Babu inda aka samu wannan sai a jihar Kano, inda aka samu kansuloli cip yan APC. Aka samu shugabannin ƙananan hukumomi cip yan APC. Aka samu 'yan majalisa na jiha cip yan APC. Aka samu 'yan majalisar tarayya cip yan APC. Aka samu sanatoci cip yan APC. Aka samu gwamna da mataimaki cip yan APC. Aka samu shugaban ƙasa da mataimakinsa cip yan APC. Ba a samu wannan a Najeriya ba sai a jihar Kano, inda aka samu aka yi a ƙarƙashin jagorancin adalin shugaba, adali mai tsoron Allah mai bin tafarki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai a jihar Kano aka samu. President Muhammadu Buhari da shi da mai girma sanata Rabi'u Musa Kwankwaso uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ya kuma yarda a cewa mutum ne
ya kuma yarda cewa aƙilin mutum ne. Muna godiya da jagoranmu iyar kanu da kwankwaso da kwamishinoninsa da mataimakansa na musamman da masoya na protocol ga gama. Muna kare Allah godiya da ya kamo nan rana ta mu ce sarkinmu farin cikin murnar hawan daushe. Wannan shi ne hawan daushe ga kwafiya. Allah ya taimaki kwankwaso, Allah ya bashi Najeriya, Allah ya karya makiyansa. Allah ne ya baka silatar hula mulkin ka. Yan kora suna binka wata ran kai za su yi wa hauka. Kwankwasiya aiki ne, kyakkyawan tsari ne. Allah maka albarka sanatan sake ya maka gode. Barista Maliki Kuliya, tsohon kwamishinan shari'a, ya yi bayani ga dubbannin 'yan kwankwasiya zamanin sanata Rabi Musa Kwankwaso ta yadda aka martaba fannin shari'a da kuma ƙara kyautata dukkanin harkokin da suka jibanci shari'a da kyautata kotuna da tausaya wasu fursunoni da ke tsare wajen yi musu afuwa ta yadda aƙidar kwankwasiya ta yi musu gata domin koko babu komai sun kai ga samun 'yancin kansu. Ga sanatan mu ga babban mai kishin mu kwankwasiya ce tsarin mu jamhula a aƙidar mu in kun taɓa jagoran mu ko kun jalin za. Jawabin kowa ya bambanta da na kowa, wani na kallon ilimi, wani na kallon lafiya, wani na kallon aikin gona, kamar da dai na bayani. A ilimi, wasu na tattuna su yadda a cikin ƙanƙanin lokaci gwamnatin Dr. Rabi Kwankwaso a zamanin kwankwasiya hawa na biyu, musamman ma kenan bayan matanin hawa na farko wanda aka ɗabba'a harkar ciyar da abinci, harkar gyare-gyaren makarantu ta hanyar CRC da dai sauran hidimomi iri daban-daban, sai kuma a wannan karan aka takaita aka ma kallo yaya aka giggina makarantu ne masu benen nan, yaya aka faro su, sai aka tuttuno yaya aka yi makarantun firamare ga sunan sassa daban-daban a jihar Kano, aka kewaye su da katanga wadda ya kare yara daga dukkanin wani farmaki. Siyasa ta kasan nan kwankwasa aikai ne a gaban jama'a ce ka samu idan ka zo dole fita zuba mu fito bi da bebe da rargwarazan da ya kai mu gaban. Kwankwasiya jar hula, mai sa wasu su kwalla. In kun je kun sauke a yanzu waɗansu suke tasiri. Matan tsakiya ba jamu mu je kai ne a gaban. Mai dambun al'umma ka gagara masu ido da guba. An kaɗo kai aiki mun koka da rashin babba. Daga damar dawowa, da ka karo da yawa. Ka bar mata koka awa mun yi gamo da majin hajiya. Kwankwasiya amana. Hajiya Zainab Audu Bako, wacce mai girma tsohuwar kwamishina ce a ma'aikatar kimiyya da fasaha, ta tuno lokacin da ake wadata makarantu da kayayyakin gwaje-gwaje a ɗakunan gwaje-gwaje na makarantu, da kuma irin yadda ake ƙarfafa zuciyar matasa su kasance masu karatu, masu ƙirƙire-ƙirƙire, al'amuran da a wannan lokaci har ta kai ga wani domin ƙoƙari da ƙirƙira ya ƙirƙiro irin jirgin saman nan da ake cewa mai sauka ungola a nan jihar Kano. Akwai wanda ya ƙirƙiri mota mai aiki da hasken rana sola, ta tuno da informatics, wato cibiyar fasaha da take a Kura, ƙasaitacce cibiya ɗaya daga cikin cibiyoyi daga cikin 20 da ɗoriyar da aka samar da su. Dama kuma Madugu sanata Rabi Kwankwaso ya ce duk inda ka sami ta faɗi ga sassa ɗauki, kai dai ka kasance jakadan jihar Kano, jakadan Najeriya a ko'ina a duniya. Sanata ga sanatan mu ga babban mai kishin mu